Ƙasar Koriya ta Arewa tana gina wani jirgin yaƙi mai girma wanda ba ta taɓa gina irin shi ba a tarihi. Sabbin hotuna sun nuna cewa an fara gina jirgin ne a tashar Nampo ta jiragen ruwa da take North Korea, wanda ake kyautata zaton zai zama guided missile frigate. Jirgin zai zama yana da tsawon mita 140 wanda shine na farko da Koriya ta Arewa ta fara yin irin shi. Masana kuma sun bayyana cewa jirgin yana ɗauke da fasahohin zamani masu ban mamaki, ciki har da na'urorin harba makamai a tsaye da kuma gano abokan gaba cikin sauri. Amma kuma dangane da yanayin fasahar ƙasar da arzikinta, ana ganin kamar hakan da wuya ya yiwu. In dai kuma har jirgin ya samu ya haɗu to fa zai canza lissafin tsaro a gaba ɗaya Asia. Amma dai a yanzu ana ganin jirgin zai iya kaiwa shekara ko ma fiye kafin a gama gina shi. A yanzu dai ba abin da ƙasar Koriya ta fi muhimmantawa irin tanadar makamai musamman na jiragen ruwa, musamman na ƙarƙashin ruwa da sauransu dai. Wanda hakan ke nuna cewa shi shugaban North Korean wato Kim Jong Un yana ƙoƙarin canza fasalin kayan tsaron shi musamman ta ɓangaren abin da ya shafi ruwa. Amma kun san an ce babu rami me ya kawo rami. Ba kwa tunanin menene dalilin da ya sa ƙasashen duniya musamman Rasha, NATO, Europe kenan da kuma ɓangaren Asia irin su North Korea ɗin nan suke ta haɗa makamai. Me kuke tunani game da wannan tsarin nasu? Suna ta gathering makamai suna haɗa abubuwa. Shin kuna tunanin menene dalilin da ya sa suke yin hakan?